wannan zuwan bai kamata ya zama abin mamaki ba, tunda yake da mutane sun san dangantaka na da shugaban kasa, kuma mutane sun san shi shugaban kasa Bola Tinubu da shi mai girma jagoranmu Rabiu Musa Kwankwaso abokanai ne. Shi Kwankwaso ba karamin dan siyasa bane, shugaban kasa shi ma babban dan siyasa ne, dukkansu sun san abin da suke yi. Ya kake jin wannan kira da ake cewa Kwankwaso ya zo ya haɗu da Tinubu su yi siyasa, kila ma ya zama masu mataimakin shugaban kasa? To wannan ba zan iya magana a kai ba, wannan ya fi karfi na. Wannan magana ne na Kwankwaso, shi ne zai iya yanke wannan hukuncin, da kuma magana ne na shugaban kasa. Kamar yadda shi abokin ku ke cewa ni ai dan yaro ne, baka ganna bane, dan karami da ni ina zan iya sulhu tsakanin manya-manyan mutane irin wannan. Amma in ma gaba ya zo na wannan, ake cewa a musulunci sulhu alheri ne. Ko ba za a zarge ka da kila daukar wani bayani kai wani ba? Babu abin da zai hana wannan. Kowa ya sani ni ba munafiki ba ne, saboda haka in akwai magana da na tattauna da shugaban kasa da ya kamata in gaya shi mai girma jagoran Rabiu Musa Kwankwaso, zan gaya masa. In akwai kuma abubuwa da shi ya gaya min yana ganin ya dace in gaya wa shugaban kasa, zan gaya masa. Wannan ba matsala ba ne. Akwai irin wannan sako zuwa Rabiu Kwankwaso da wajen shi wasu ne? Kai kuma dai bincike.